jam'iyyar ECOWAS ni dai alawa ra'ayi eh wannan fita Mali da Niger da Burkina Faso cikin sidiyawo babban kuskure ne kuma wanda kuskure ne wanda zai iya jawo mana illoli kiyawa menene me yasa kake kiransa kuskure di bugugur mai yadda aka yi aka zo aka kawo wannan sidiyawo saboda manufa menene ana son hadin kan in Afirka to kenan wanga wucewar tasu kamar sun ba da gudunmawar su ga wafi kasashen Afirka sun ba da gudunmawar su ga rishin kawo hadin kai na kasashen namu na Afirka banda wannan kuma ka san da wannan sai da yawon da kace shi sai da yawo ina ne a sai da yawo shi 75 na sai da yawo Nigeria ne wa an Nigeria wa an Niger Nigeria da Niger kamar kasa guda ce kenan ka gani waɗanda suka yi zancen a fita daga cikin sai da yawo ni da na gani ba su yi dogon nazari ba kamar sun yi aiki ba su yi aiki da kwakwalwar su ba su yi aiki da zuciyar su to amma shugabannin kasashen nan suna zargin kungiyar da kaucewa manufofin da aka fata kungiya ta sai da yawo ta kauce wa manufofin ta saboda wasu takunkumai da kansa takan gama ba Niger na abinci na kuɗaɗe na ba a shigo da magani wannan cikin ta ita kungiyar ta sai da yawo ta taka dokar ta me su da kansu sojojin waɗannan sun taka dokokin ƙasar su saboda constitution ta ƙasa ta haramtar da kujeta ita kuma sai da yawo da ta tashi musu hukunci ita ma ta dace dokar ta ta musu hukunci kenan dukansu suna da laifi babu wanda za a ce bai da laifi amma menene mahita a zo a zamana menene matsala su waɗanda ba suka ce sun yi ta sai dawa suka yi mashi amma akwai alaƙar Nishar ana misali Nishar ana zargin sai dawa wanda kamar tana jan kafa ba ta da niyyar a zauna a yi sulhu don yadda a baya bayan nan wata tawagar da ya kamata ta zo a tattauna da hukumomin mulkin soja na riƙon ƙwarya ta sanar cewa ba za ta samu zuwa ba saboda da farko sun ce babu ba samu izini na jirgin sai sakanan ba na biyu sannan suka dawo suka ce a jirgi ya lalace kamar yadda muka ji Prime Minister Lamin Zane na fada to mun shi a jirgi ya lalace ko kaka aka yi nima kan mu'adalci saboda radda sai da yawon da ce za ta zo Nishar ai yara suka tafi ɗan wanga shinkafa sanyi ko da musanni su suka tafi suka tattare hanyoyi sai da yawa ai suna da labari a zuwa za ka zo kai garin mutum ka zo a wani kan taka kima da mun ba su son aiki ba su da niyyar shiri ko guda da sai da yawa da mun suna da manufofin su daban kuma manufofin su ne a daga cikin sai da yawo shi wannan kitan da cikin sai da yawo mutane sun yi hankali su da kansu hukumomin sun yi hankali saboda kasar nan ta mu da su ne mu duka kuma da suka zo mulki suka kwashi mulki da karni cewa suka yi za su yi aiki da abin da talaka ke so to nan ba su yi aiki da abin da talaka ke so saboda wanga abu zai gurɓatar da talaka saboda kaga sai da yawo yanzu a taso a ce mu mun fita da cikin sai da yawo in zan tafi Nigeria sai na zo nan ya mai na yi visa in zan tafi nan kwano ka san da wai jaha 7 a tsakaninmu da Nigeria ka san da wannan ɗan Niger nawa an da kai Cote d'Ivoire yanzu ɗan Niger waɗanda an da kai Cote d'Ivoire sai sun dawo nan Niger sun yi passport sun yi visa su koma can president Tahir Jumba wani irin alfano ne waɗannan ƙasashe da al'ummominsu za su samu bayan ficewa daga ƙungiyar nan to nan abin gane shi ne